yadda wannan kuɗin narkakkun kuɗin nan suka samu, zan sai Bugatti, zan sai Ferrari, zan sai 2019, zan sai 2020, zan gina 5-star hotel, zan shimfiɗa night club in haɗe maza da mata tsaf. Ni ne maji daɗin su, sai dai ka ji ana cewa bazuka ya girgije. AS Ina ragowar kilishi na iki. AS sun kwashe kuɗi. Alhaji ya bani kuɗi a jiya, sun kwashe sun tafi. Yan uwanki ba sabon duniya a hankali. Yi magana ina jin ka mana. Yawa, hello, Adahama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na ga take-taken su cuta ta suke son su ka samo addaka ka taho da ita kawai saboda yau ba mutunci. Baba sun kwashe kuɗi. Sun gudu. Hello Sifi, ya ka kashe? Kai ba ka ganin abin da yake gaban mu, 'yan sanda ne ga su can a cikin foyin. Ni fa sa waccan motar ban yarda da ita ba. Wannan ai ba ta matsala ba ce da mun ga ma'aikata. Ga ofisar mu na a gaban mota. Kamar ya? Ga ku da wa? A'a ga ku da taken ƙasa.